على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Malam mai tambaya na farko yake cewa malam ya halatta a ɗaura aure ba tare da bayar da sadakin a hannu ba, kuma in ya halatta a yi haka, shin ya halatta a yi zama a cikin wannan auren har a hayayyafa ƴaƴaye da jikoki ba tare da an ba da wannan sadakin ba a hannu? Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amsa shine baya halatta, domin shi dai rukunin aure guda hudu ne: al-mahru was-sighatu waz-zawjani thumma al-waliyyu jumlatul arkani. Dole a samu sadaki, a samu siga, a samu wali, sannan a samu mahalli, shine miji da mata. Saboda haka duk auren da bai da sadaki ba aure bane. To amma ana yin sadaki bashi, a ambace shi a lokacin ɗaurin aure, a ce an yi auren a bisa sadaki naira 50,000 misali, amma kuma bashi ne. In an yi haka auren ya inganta, amma fa wajibi ne a bada 50,000 din. Bai halatta a ki bada 50,000 din ba, haramun ne. Sannan za a iya nikahu tafwid, a ɗaura auren ba ambaci sadaki ba a gama yanke shawara ba, amma kafin ya tare da matan sai ya gaya mata ga abun da zai bata. To irin wani al'ada da ake yi da, sai a zo a yi aure a ce an ba da saniyan ba a ganta ba, babu alamanta, ba a san wacce ba ce. Su zauna su yi ta haihuwa har su yi jikoki, har wanda ya ba da saniyan ya rasu, wanda ya ce ya ba da saniyan in babansa ne, har a zo a riba gado babu sadaki. A yi ta ƴaƴa da jikoki ba tare da an ba da sadaki ba. Ƙila ma har mijin ma ya zo ya mutu shi ma ba da sadaki ba. Kaga wannan kuskure ne. Aure ne, amma ana bin bashin wannan sadakin, wajibi ne a bada shi. Kuma wannan kes ɗin muna da su da yawa, wallahi akwai auren nan sani tun ina yaro aka yi shi, tun ba ni da wayo har yanzu nan ba a bada sadakinsa ba, har sun yi jikoki ba a bada sadakin ba, har wanda ya fada sadakin ya rasu ma shi kam, shi baban. So yanzu mijin ne ya rage, ita kuma matan tana tsoron ta tinkari mijin da maganan sadakin, tana tsoron ta tinkare shi. So wannan suna nan barjak da yawa. To ya kamata wannan jahiliyan a ce yanzu an wuce ta. Ilimi yana nan, idan aka maka aure ko da babanka ne ya ce ya bayar, ka tabbatar bai bayar ba, to wajibi ne kai ka bayar don ka fita daga shakka, saboda rukunin auren ku bai cika ba, dole sai ka bada wannan sadakin. In ma kai ne kai alƙawari ba ka bayar ba, wajibinka ne ka bayar. In ba za ka iya bayarwa duka ba, an yanko da yawa, ka nemo wani abu ka bata, ka ce don Allah ta yafe maka sauran, sai ta yafe maka, ya halatta. Don ya halatta matarka ta yafe maka wani abu na sadaki. To amma ai ta zama a haka, a cikin shakka, ai ta zama har ai jikoki, har mijin ya rasu, matar har yanzu dai har ta auri wani ma ba ta sadakinta na farko ba. To wannan kuskure ne, ya kamata a gyara shi. Aure ne, ƴaƴan da aka haifa ƴaƴa ne, ba ƴaƴan shegu ba ne, amma fa wajibi ne a bada sadakin. Haramun ne ci gaba da rike sadakin ba tare da an bada shi ba. Na gani shine tambayan ko? Yace malam, menene hukuncin matar da take bin hanyoyi wato don neman ta ga mijinta ya saki wato kishiyoyinta ko kuma ya kore su? Wancan idan har mijin ya rasu ba ba da sadakin ba, matan tana nan, ‘ya'yansa su ɗauka su biya sadakin, su ba wa mamansu sadakin, ko su ba wa matarsa in ba ita ce ma mamansu ba. Wata abin da ya kamata kenan. In ma ita ta rasu, su ɗauka su ba wa magadanta, shi kenan a yi gadon sadakinta, don sadakin yana daga cikin tarika. Shi yasa hatta sadakin da ba ya ajalinsa ba, a ƙa'ida shi ne ajalinsa lokaci biyu ne. Ko dai ka sake ta, kana sake ta, to ajalin yayi kawai, dole ka bata sadakinta. Ko kuma mutuwa, kana mutuwa shikenan, ko ita ta mutu, dole ne a bada sadakin. Lokacin ba da shi yayi. To amma ga an rabu ko an mutu ma ba a bada sadakin ba. Sai dai galibi in an rabu kan ana rikici, a ce sai an bada sadakin. Amma in mutuwan ne sai kaga abun ya wuce, aka kuma kuskure ne a shari'a. Tambaya ta biyu shine matan da take ta shige da fice tana koran kishiyoyinta. Ma'ana kenan duk lokacin da aka mata kishiya sai ta fidda kishiya, duk lokacin da aka yi mata kishiya sai ta yi wasu siddabarunta ko wasu muguntanta domin ta kori kishiya. To a gaskiya duk matan da take da wannan halin ba mata ce ta gari ba,
ina ji mun yi wa'azi akan abin da ya shafi kishi. Wannan mummunan kishi kenan wanda ya wuce misali, ba kishi ne na ɗabi'ar mace wanda Allah ya halicce ta da shi ba, a'a mugunta ne da hassada ya shiga ciki. Mugunta ne da me? Da hassada. So da haka sai ya zama adawa ba kishi ba. Menene hassada? Kada ta samu wani abu da ke kika samu. In ba ke ba daga ke kawai ke kadai ke zaki ci moriyan mijinki, ba ke da wani ya ci moriyan mijinki ba, saboda kina mata hassada. Mu zamantakewan auren hasadansa kike yi, dan alherin da zai wa kishiyarki hasadansa kike yi. To wannan hasada mummunan ɗabi'a ne irin ta shaidan, wanda ita ne ta halakar da shaidan wannan hasadan, har ya wa annabi Adamu sujjada, Allah ya fidda shi daga aljanna, shi shaidan din ya tsine masa ya kore shi, har duniya ta tashi tsinanne ne kuma wutar jahannama zai shiga. Sannan mugunta da adawa ita ma ɗabi'an shaidan ne, don mugunta yayi ya fidda babanmu daga aljanna, muka zo duniya muna shan wahala, wani ma bai zai koma aljannan ba, shaidan ya masa mugunta. Sai yasa aka ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwa, ba don shi ba da dukkan mu muna aljanna, kowa ma aljanna za a haife shi. To ke dole sai kin kori kishiyanki saboda mugunta, ko tana nan din kina ta azabtar da ita, kina azabtar da ita, ba kya son alkhairi, kina neman, wallahi akwai wanda suke kashe kishiyar ma, su sa guba fa su sa a abinci wai kishiyar ta ci ta mutu. Duk matan da take da wannan kana tamani tana da imani? Ba imani a tare da ita. Kuma abu mamaki, ita ma fa zai yi tafi 'ya'ya mata, kuma 'ya'ya matan dukkaninsu marasa mata ne za su aure su? Kuma idan marasa matan ne suka aure su ba za su musu kishiya ba ne? Su ma dole za su zauna da wasu. Kin koya musu mugunta da keta da adawa da hasada kafin su bar gidanku, su bar gidanki. Idan suka je gidajen mazajensu abin da kike nan shi za su ɗabbaka. Kuma irin wannan ƙarshen ta sai a zo a shiga bokaye, a kama wasu tsafe-tsafe ana shiga bokaye. Shi ne kin asaran addininki, kin hana mijinki kwanciyar hankali, kin zudda mutuncinki, kin lalata tarbiyyar 'ya'yanki, kin hana su jin daɗi na zamantakewa na aure, su ma suna can suna ta fama da gaba da hassada din a gidan mazajensu, da tada miji hankali. Ina auren zai yi albarka? Ba zai taɓa yin albarka ba. Sai ya kamata mata masu irin wannan halin wallahi su ji tsoron Allah. Allah sai ya tambaye su ranar alkiyama. Haƙƙin wani ne, cutar da miji ne, cutar da kishiya ne. Haƙƙin wani Allah ba ya yafe shi sai in mai haƙƙin ya yafe. Wasu hal alfahari suke da wannan. Sun kori wance ai bai isansa ba, duk wacce kawo ma za ta tafi. Bai ito me wannan haka? Ba duniya ba ce, ina za ki shiga? Kina ta jawo 'ya'yanki mugunta, su ma za su je wani wuri su sha wahala, a wahalar da su, a rama wa iyayen wasu. Baki musu tarbiya mai kyau ba, baki samu albarkan mijinki ba, abinda mijinki yake so ba kya son sa. So duk mai irin wannan halin ta ji tsoron Allah, kuma ba za a ce mata mace ta gari ba, kuma ta kama hanya ne na tafiya wutar jahannama. Ki kori wannan, ki fidda wannan da bokanci da tsafi da mugunta da guba da waye dukkanin wannan wallahi duk matan da take wannan ba ta da albarka, ba ta da albarka. Kuma 'ya'yanta ma ta lalata tarbiyyansu, maza da matan dukkaninsu illa man rahimallah. An koya musu mugunta tun da suka taso, mugunta suka samu ake a gidansu. Allah ya sauke. Wannan ke cewa malam, al'adar mace mai ciki wadda take yin al'adar mafi yawan kwanakinsa nawa ne? To mace mai ciki takan yi al'ada, amma bayan cikin ya kai wata 3 a bisa zance mafi inganci, ya kai wata 3. To wasu malamai sun tafi tana yin al'ada kwana 15 ko makamancin wannan har zuwa kwana 20. Wato kwanakin al'adanta za su iya sabawa da kwanakin al'adan wacce ba ta da ciki. Wasu kuma suka ce a tsaya dai iya kwana 15 din, in ya wuce kawai ya zama jinin cuta. To amma galibi mace mai ciki ba ta al'ada, shi yasa wasu malamai ma suka ce kwata-kwata mace mai ciki duk jinin da ya zo jinin cuta ne kawai, ba na al'ada ba ne. Aka ce a'a, in dai ya zo a irin kwanakin al'ada, a yanda al'ada ta saba mata, irin kalansa da tunkudansa da zafinsa da warinsa duk irin na al'ada, to ba dalilin da ya hana wato a ce masa al'ada ne, sai a ɗauke shi a matsayin jinin al'ada, ta ci gaba da abun nan ɗinsa har sai in ya wuce kwanakin al'ada sai a ɗauke shi na ciwo ne. So in ko ba irin na al'ada ba ne, yana fito mata kawai irin yadda jinin cuta yake fitowa, to wannan ba za a ɗauke shi al'ada ba. Don mata da yawa suna da ciki sukan yi jini sai su yi tamanin al'ada ne, sai kuma su ga abin ba yanda al'ada yake zuwa ba. Idan an je asibiti sai a gane ba jinin al'ada ba ne, ko dai cikin ne ya zube, ko kuma cikin bai zube ba amma rikici ne, jini yana zuba amma kuma cikin na nan.
so wannan kaga sai a tafi asibiti kenan. To a matan zaka kirga 100 da gari zaka samu guda 10 wanda suke al'ada a lokacin da suke da ciki, galibi ba sa yin al'ada din, amma in sun yin kuma za a ɗauke shi a matsayin jinin al'ada ne. Ya ce malam, zumunta kam da Allah ya yi umarni a sadar kuma ya yi narkon azaba ga wanda suka wato yanke ta shafi zumunta wanda ake da alaƙa ta jini ne ko kuma har da dai abokan arziki? Zumuncin da narko ya zo a kansa, wa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum, zuwa ƙarshe ana nufin zumunci na jini. Da la yadkhulul jannata qadi'u, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Duk wannan jini ne, abun nan hukunci ne na abun nan na zumunci ne na jini, dan uwanka na jini, duk narkon da ya zo a kai. To amma wanda ka kulla zumunci da shi na abokantaka, shi ma ba a son wannan zumuncin ya yanke, ba a son ya yanke. Kai idan ma har ya zama na ma dan uwanka musulmi ne, kayi alaka da shi, har ya zama ko sallama babu tsakaninka da shi, to ba a yadda ba, iya kwana 3 aka baka. Shi kuma shine hadisin la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa 3 fayaltaqiyani wa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha fa khayruhum alladhi yabda'u bis salam. Ba halatta ga mutum da ya imani da Allah da na ran lahira wato ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3. Kaga wannan dan uwa musulmi yake nufi, kana mu'amala da shi, sai su haɗu ko sallama babu a tsakani sama da kwana 3. Amma idan mutum ya bata maka rai, zaka iya kaurace masa kwana 3, ko magana karka masa, ko sallama ma ba za ka masa ba. Abin ya kai inda ya kai, don ka ladabtar da shi in kauracewan shefi alheri. Bayansa kuma to zaka iya ka ci gaba, ka ƙi mu'amala da shi yanda da ake yi, saboda wani mafsada, wani barna da ke ciki, amma ba a yadda kuma ku haɗu babu sallama ba. Assalamu alaikum ya maka, ka amsa, kai ma kuma ka masa sallama. Wannan shine ba a yadda yanke a tsakanin wato zumunta ta musulunci ba. In ko abun bai kai ga haka a yi wannan ba, shikenan sai ku ci gaba da mu'amalan ku kamar yadda kuka saba. Malaunin take cewa in tana waya da samarinta, kuma ta ce wallahi ba maganar ba suke yi ba, akwai wani ruwa mai yauki da yake fito mata. Shin maniyi ne wannan, ko kuma dai wani ruwa ne da yake fitowa mata? To mata ba wai mani ne kawai yake fitowa daga farjinsu ba, akwai ruwa na sha'awa wanda zai iya fitowa daga farjinsu. Wannan baya wajabta wanka. So ta ce ba maganan batsa suke ba, amma aka yi na mata. Kaga wannan mace ne mai yawan sha'awa. A namiji ma ana samun wannan, wanda ko kallon mace yayi zai zubar da mani. Akwai wanda ko a kasuwa ne mace ta zo sayan kaya wurinta, bai yi magana da ita ma zai zubar da mani. To kaga wannan jarrabawa ne. So wannan abin da ya kamata shine su yi gaggawa su yi aure, ana samu a maza, ana samu a mata. Haka Allah ta'ala ya ɗabi'ance su, kuma sai a ba su uzuri, tunda ba su suka jawo sha'awan ba, Allah ne ya yi su a hakan ne. So abin da ya kamata shine a gaggauta ya auren ku domin ki fita daga wannan matsalan. Wai take cewa malam, wai aka ce wai ya halatta idan mutum ya iya hada bakin larabci ya dinga koya wa kansa karatun Qur'ani da kansa, ko kuma ya dinga sauraron kaset ɗin mai shawi yana ƙara masa karatu, wai wannan ya halatta? Da ƙarshe take cewa malam, Allah ya saka maka da alkhairi akan faɗakarwa da kake mana, Allah ya rubuta maka wannan lada a cikin mizaninka na kyawun ayyuka. To baya halatta, ko kai balarabe ne kuma ka iya larabci, bai halatta ka karanta alƙur'ani ba a koya maka ba, domin akwai ƙa'idodi na tajawidi na karatu alkur'ani wanda ko balarabe ne sai an koya masa da malami. Manzo Allah masa suma mala'ika Jibril ne yake koya masa, Jibril kuma Allah ne ya koya masa. Haka abin yake ta tafiya, manzo Allah ya koya wa sahabbansa, haka ake ta tafiya, ba a yin sadaka. In ka ce za ka koya wa kanka don ka iya haɗa baki, to tabbas barna kake yi, na farko kenan. Sannan na biyu kuma, man shayi bai zai iya koya maka karatu a kaset ba. Me yasa? Saboda in ya faɗa ka maimaita, in ka ɓata bai sani ba, zai iya gyara maka ne? Za ka ɗauka ka iya daidai kake, sai ka zo gaban malami kana karantawa sai ce a ba daidai bane, ba daidai ka faɗa ba, ka gyara. Kaga man shayi bai zai iya gyara maka ba, tun da ka sani. Amma dai ana isti'inasi da kaset. Ka koyi karatun ka wajen malami, sai ka zo kana sauraron su man shayin kuma don ka ƙara tadribi, ka ɗan yi training ɗin, kana bin su dai, kana ɗan ƙara gyaran tilawanka, waye musamman abin da ya shafi tilawa. Amma kuma dole sai ka zo ka karanta a gaban malami, shine zai tabbatar maka yadda man shayin yake karantawa haka ke karantawa, ko kuma ba daidai bane, ba za ka iya ganewa ma. So da haka dai dole sai an haɗa da malami, amma in an haɗa da kaset bayan malamin, wannan babu laifi, gyaran karatu ne.
Allah sai masu addu'o'i daga ciki akwai wanda wansa ya rasu yake neman yan uwa a sanya shi addu'a Allah ya gafarta masa, da kuma wani babban mutum da birma shi ma da ya rasu aka rubuto ana neman malam da yan uwa su sa cikin addu'a Allah ya gafarta musu, da kuma wani wanda yake cewa aurensa ne yake tangantangan wani shaidani ya rantse sai ya wargaza auren nan malam a sanya cikin addu'a Allah ubangiji ya kawar da wannan Allah ya watsa aniyar wannan shaidani. Sannan kuma da wanda ya sabon aure shi ma yana roƙon yan uwa a sanya shi addu'a Allah sanya musu albarka. Na ƙarshen su shine yake cewa ya Allah yana roƙon malam ya sa shi cikin addu'a.